manzon Allah abun huda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ceto mai taimakon bayi ranar kiyama annabi dai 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 manzon na annabi dai dangatan nan annabi dai dangatan Allah kuwa dai annabi dai annabi dai masoyin Allah haka dai annabi dai annabi dai shalelan Allah ku ji dai annabi dai annabi shugaba na halittu haka dai annabi dai annabi dai ya Rasulallah annabi dai annabi dai masu bayani ku kula annabi dai annabi dai ko a gurin jallalla annabi dai annabi dai babu ya shi sallalla annabi dai annabi dai ta habin alfahari annabi dai annabi dai mai ceto ku nazari annabi dai annabi dai annabi bangon su gari annabi dai annabi dai halken kauye da gari annabi dai annabi ko a dai tambayoyin kabari annabi dai annabi da dai sunan sama ku nazari annabi dai annabi dai jiko na mu ne gata na mu ne tsani na mu ne jagora na mu ne ido na mu ne madogarar mu ne kofa na mu ne mabudi na mu ne mafita na mu ne mai kishi na mu ne shi mai mana ne mai sa'ai mana ne mai roka mana ne dan a yafe mana ne mai ceton mu ne a duniya haka ne dan shi ake mana ne ko mun yi laifi ne sai a kyale haka ne a lahira haka ne shi zai cece mu ne annabawa kam suna jin tsoro su roka haka ne to wa zai mana ne wa zai rokan ne wa zai dukan ne ya isu jirin ne abun Allah ne ya ikirarin ne Allah ya ce menene mai kake so ne ya ce ceto ne ya ce warawu ne ai hisabi haka ne a ware yan aljanna kawai su je aljanna yan wuta su je wuta kai yawa da da babu ceto wa zai ceton ne wake da damar ne wake da hanyar ne wa zai jin kan ne wa zai roka ne a yarje masa ne wa miƙa masa ne waye wannan ne wa zai yi hakan ne wa za bai wanne sai mai ceto annabi yawa mai ceto annabi sai annabi mai ceto na annabi sai ba wani sai annabi mai ceto annabi wallahi ranar sai annabi mai ceto billahi annabi lazi sai dai annabi mai ceto annabi ya sun sai annabi mai ceto annabi ba wani sai annabi mai ceto annabi wanda ya isa sai annabi mai ceto ba annabi wanda zai je sai annabi mai ceto ba wanda annabi zai kai sai annabi mai ceto ba wanda za annabi ya kawo sai annabi mai ceto annabi ba maga isa sai annabi mai ceto ba annabi abun kallo sai annabi mai ceto ba abun annabi nema sai annabi mai ceto ranar annabi daga Allah sai annabi mai ceto ba abu mai annabi magana sai annabi mai ceto shi yake da abin cewa annabi mai ceto ba annabi wanda za a bi sai annabi mai ceto annabi annabawan shi za su bi mai ceto wani annabi ba na shi suke ta bi mai ceto kowa annabi lahira ma shi za su bi mai ceto ni ma a annabi yanzu shi nake ta bi mai ceto har annabi mutu a tashi zan ta bi mai ceto a ranar annabi kiyama shi za na bi mai ceto ayya annabi annabi dai annabi mai ceto ya annabi rasulallah annabi mai ceto annabi abin nema annabi mai ceto a dan annabi wurin shawa annabi mai ceto annabi balarban asali annabi mai ceto ajalin annabi yahudawa annabi mai ceto maganin annabi mutusawa annabi mai ceto annabi ina mudillahi annabi mai ceto annabi jikan abu da madallabi mai ceto annabi zuriyar hashim annabi mai ceto mijin annabi khadijatu ya annabi mai ceto miji annabi ga aisha annabi mai ceto baban annabi su fatima ya annabi mai ceto baban annabi rukayya dai annabi mai ceto abba annabi ga ibrahim annabi mai ceto kakan annabi hasan da husaini annabi mai ceto mai annabi gidan sadiku ya annabi mai ceto mai gidan annabi aliyu ya annabi mai ceto mai gida annabi ga umar ya annabi mai ceto mai gidan annabi usman ya annabi mai ceto annabi uban gidan bayi annabi mai ceto annabi abokin jibrilu annabi mai ceto kuma annabi shugaban jibrilu annabi mai ceto shugaban annabi mala'iku duka ya annabi mai ceto
shugaban halittu duka annabi Me ceto annabi. ya rasulallah annabi Me ceto annabi. mai ceto ranar kiyama ranar ba taimako na kowa sai na Allah sai kuma na annabi al'imamin ceto kowa ya kai ranar ba ka iya yin ceto to waye ke ceto annabi ke ceto inda ka bari ya cece ka kana cikin taimakonsa shine mai taimakon bil'adama har aljanu ina masu maganganu ni haya wazirin rarara na ce ko a so ko waki a ranar kiyama idan ka ga aljanna taimakon annabi ne annabi ne annabi ne Da abun alfahari. wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ba Annabi dai annabi dai. da abun alfahari Wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san to na annabi ce ba. annabi dai da abun alfahari wanda ya ce bai san taimakon sa wai wa ya riga ko kun gan shi musulmi wallahi bai san annabi ba Annabi dai annabi yawwa dai. annabi bangon su gari Wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ba. sunan Allah gwani farkon wakar na riga Annabi dai annabi dai. Allah shi yayi mutum mai saka nama a jaka Da abun alfahari. rabu ka gara mini san manzon nan bawanka Annabi da dai. rai ko da na mutu kalma ta shi ne a gaba Annabi dai annabi dai. da abun alfahari Wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ba. suna da aminci su da dugun na kwarai kan zilla Annabi dai annabi dai. da abun alfahari wanda ya zarce mu kula Da abun alfahari. har haliyar sahabai nasa da dadin talla Annabi dai. wanda suka yi jihadi tare ba su mutu a masa ba Annabi dai annabi dai. da abun alfahari Wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san Ayya, annabi idan ba. zai yi bayanin annabi sai na cirta kalmi Annabi dai annabi dai. in cire hulayen sun kuya a karai gumi Da abun alfahari. yi biyayya gun mai ceto shugaban ilimi Annabi dai. manzan nan da rabana bai yi tamka ta saba Annabi dai annabi dai. da abun alfahari Wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ba. annabi ne annabi ba kokonto annabi ne Annabi dai annabi dai. manzon mu kalifan Allah masu musu ya haka ne Da abun alfahari. da habibi ne shi ya fi badadi haka ne Annabi dai. mai raba aljanna mai kyauta da kayan ramba Annabi dai annabi dai. da abun alfahari Wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ba. duk wata kalma da zan faɗa annabi ya wuce na Annabi dai annabi dai. bai da na gaba sai Allah kun ji bayanin kenan Da abun alfahari. sun riga shi bayyana shi ko sai karshen na Annabi dai. kuma shi ne limamin su wai ko ba haka ba Annabi dai annabi dai. da abun alfahari Wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ba. duk wani kayan Allah annabi ne ke kyauta Annabi dai annabi dai. in waka ce ba ka so ayi ko kai bauta Da abun alfahari. in ka isa ran kiyama ka ware ka fita ka ce ba ka san ceton mukayin baka je jahannama ba Annabi dai annabi dai. da abun alfahari Wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ba. masu ganin annabi bai taimako sun zautu Annabi dai annabi idan dai. musulmai ne a binciki imani sai ya kyautu Da abun alfahari. mai duk wani taimako na Allah ne sai kuma gantu amma kuma sai da sanadi zai zo ko ba haka ba Annabi dai annabi dai. da abun alfahari Wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ba. Allah baya baka sai ka je gumbawan shi Annabi dai annabi dai. sai ya bashi ya baka saboda cikan mulkin shi Da abun alfahari. idan da Allah ya so komai zai yi da kanshi Annabi dai. amma sai ya sa mala'iku wai ko baka gane ba Annabi dai annabi dai. da abun alfahari Wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san yawa annabi ba. idan har za ku yi hade a bara ku dan tattauna Annabi dai annabi dai. kar da ya zo ya sagale a wuya za a yi barna Da abun alfahari. shi ilimin da fahimta ai ba barna Annabi dai annabi dai. Qur'ani ya
hadisi karfi goran ba Annabi dai da habun alfahari wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ba. mu dai taimakon ka annabi shine burin mu Annabi dai nema mana gun Allah domin kai duba mu da abun alfahari. ka samu a ceton ka ranar kiyama ga mu Annabi dai Rabbu ka taimake mu dan annabi shine a gaba Annabi dai da habun alfahari wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ta ba. annabi kai haƙuri wasu ne ba su san ya kake ba Annabi dai suna magana ba ladabi gunka ba a koya masu ba da abun alfahari. suna daukar ka kamar su kai kwashe ba haka ba Annabi dai ka wuce nan ka da nan su ne ba su gane ba Annabi dai da habun alfahari wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ba. mu dai mun rigi mun zo tsanin muka jallalla Annabi dai in za a taimaka mana ai mana dan sallalla da abun alfahari. ba mu da wata daraja gun Allah wacce zai kalla Annabi dai Wai sai mana sai idan annabi ba aiki na mu ba Annabi dai da habun alfahari wanda ya ce bai san taimakon shi wai wa ya riga. Ko kun gan shi musulmi to bai san annabi ba. suna na haya dan ma da waki na gaske Annabi dai amma fa akwai inkiya da za ku faɗa nan take da abun alfahari. wasirin rarara ne ni masoyin gaske Annabi dai mai kaunar annabi ne ni ban boye maku ba ma dalla